akan cewa dan zo gidansu na gaishe ta saboda mun yi kwana 2 ita bata zo ba, ni ma ban je ba. Ashe wayar da nayi da ita tana jikin yayan nata kenan, kuma ya ji yadda muka yi, kuma ya sani saboda gidajen mu sun san juna, iyayenta sun san iyayena sun san iyayenta, kuma makwabciyar mu ne, bai wuce gida irin 5 bane haka a tsakanin mu da ita. Saboda haka mun saba irin wannan, wani lokaci har kwana takan zo ta yi a gidanmu, na je ni ma na yi a gidansu. Idan aka tashi biki, idan a cikin gida ne akan yi mana anko tare, irin wannan dai kawancin da ya zama kaman yan uwanta. Shikenan bayan ya ji hakan kawai sai ya ce mata zai aike ta, na ce mata ina zuwa, sai ya duba lokacin ya tabbatar idan har ya aike ta zan zo kafin ta dawo. Shikenan sai ya ce mata zai aike ta ta je ta siyo mishi abu a bakin hanya ta dawo. Ita kuma ta kama hanya ta tafi aikan nasa, tana tunanin cewa kafin ta je ta dawo na zo. Bayan ta fita ta tafi aikan, ni kuma na zo daga baya. Iyayenta ba su gida, sun fita, sai shi kadai a gida na samu. Na yi sallama na shiga, an samu sallama ta, kuma dama tun kwanakin baya na lura da wani irin kallon da yake bina da shi, amma ban damu ba. Na shiga muka gaisa, na ce mishi na zo neman wace. Ya ce min ya ji sanda muke waya cewa dan zo, amma ya aike ta na zauna na jira ta, za ta dawo yanzu. Nake ce mishi kai yaya, me yasa baka jira sai na zo batun da ka je yadda muka yi waya sai mu je tare, amma yanzu ta fita ita kadai, gashi na zo bata nan. Sai ce ai bai ɓace ba, shi ma mutum ne kuma zan iya yin hiran da shi, ai kuma ba za ta jima ba. Kawai muka yi dariya, na ce to shikenan. Ya ce na tashi bari ya kawo min ruwa. Na ce mishi a haba wa yaya, sai ka ce ni ba kuwa ce, ai yanzu kai ne ba kuwa a gidan nan tunda zuwa kake yi. Sai ce duk da haka dai yau tunda ni na zo na same shi dole ya bani ruwa. Sai na ce to. Sai ya je ya ɗauko min ruwa, ya kawo min da abin sha, ya kawo min lemu, ya zuba a kof. Shikenan na ɗauka na sha, muna fira da shi, muna kallo a uwar ɗaka. Muna kallo, muna hira sama-sama. Can dai sai ban san inda kaina yake ba, na ji kaina ya fara juyi. Nake ce mishi ni fa bana ganewa kaina, kaman kaina ciwo yake yi ne. Ya ce zan ji haka, amma dai duk abin da ya faru ma kawai in yi haƙuri. Tun ina gane maganarsa dai har na zo bana gane maganar shi. Iya abin da zan iya tunawa shine daga wannan maganar da muka yi da shi, sai ya kinkime ni ya yi ɗakinsa da ni. Bayan ya kai ni ɗakinsa, abin da ina kyautata zaton ya sa wani abu ne a wannan abin sha ɗin da ya bani. Amma dai abin bai gusar min da hankali sosai ba, saboda ina da hankali na, amma dai ina jin kaina yana juyawa. Kuma sai irin abin ya cire min kunya da wani ƙarfin jiki. Sai da ya ɗauke ni ya kai ni ɗakinsa da jakana da takalma na, duk ya shiga ɗakinsa. Shikenan sai abin da kawai na ji ya fara cire min kayana, yana kiran sunana. Yana cire min kayana, yana kiran sunana. Yake ce min duk abin da ya faru na yi haƙuri, shi ba zai iya jurewa ba, saboda ya ɗau tsawon lokaci idan ya kalle ni sai ya ji wani abu ya motsa a jikin shi, ko tsigar jikin shi ya tashi. Shi gaskiya yana sha'awa na ne. To bana da ƙarfin da zan kwaci kaina ni kuma. Amma dai ina kira sunansa, yaya Awwalu kai haƙuri, ka bari. Bai kamata ba, idan kai haka baka kyauta ba. Ya ce min duk abin da ya faru shi zai tsaya min, kan na bawa kowa labari, tunda yanzu ni ba yarinya bane, na san abin da yake nufi. Amma kuma duk abin da nake so zai min. Ya fara min alƙawarurruka. Ni kuma a lokacin gaba ɗaya ni ma na ji jikina ya sauya, na ji sha'awata ta motso. To bayan da na iya, na bar shi ya cire min kayana, ya fara wasanni da ni. Irin dai wanda dai koya dai ko ma yaya ne zan ji wani abu. Ya fara wasanni da ni, yana kiran sunana, yake faɗa min ko da yaushe idan ya kalle ni sai ya ji wani abu, ni ɗin ta daban ce. Bai taɓa kallon ƴa macen da yake jin yana sha'awarta ba kamar ni. Saboda haka yau na ba shi dama.
yake ta min kalamai, ni kuma abin yake ƙara ratsa ni. Kawai na ji ba a san raina ba, amma ina jin daɗin abun. Yadda yake faffaɗa min abubuwa a kunne na, yake min wasa, ya cire ni, ya cire kayan shi, ya cire min kayana ni ma. Sai ya dinga cewa me yasa nake haka, na taɓa mishi nan, na taɓa mishi can mana shi ma, sabida mu ji daɗin tare. Ni ban san lokacin da kawai na ji ni ma ina son abun, sabida shi ɗin ya ƙware gurin sa mace ta ji tana buƙatar a ci ta ma. Na fara jin irin wannan yanayin, na fara jin salo ya fara canzawa. Kawai sai na bashi haɗin kai. Kawai ji na ya kamo bakin nono na, yana murza su a hankali, yana min sambatu, yana min waɗansu maganganu a kunne na, ta yadda zan riƙa jin tsigan jikina yana ƙara tashi. Ai ko haka aka yi, na ji tsigan jikina yana ƙara tashi, ina kan son ya dinga min irin hakan. Kawai ni ma ban san lokacin da na fara mayar mishi da martani ba. Yana murza min kan nonuwa na, ina jin daɗi, ina wani gurnani, ina nishi, ina numfarfashi, irin ya ƙara ɗin nan. Daga nan kawai sai ya kai bakinsa kan nono na, ya fara lasa da harshensa. Kawai na ji ya tafi da ni. Sha'awata ta kai ƙololuwar tashi. Ban san lokacin da nake mai masa da martani ba, saboda ina jin daɗin abin da yake min, saboda ya ƙware kuma ya iya, cikin salo yake yin komai da nutsuwa da jan hankali. Yake shan nono na kamar minti. Na ji daɗin abin sosai a lokacin. Ni kuma na kama gaban shi na fara wasa da shi, ta yadda yake nuna min, yake ce na riƙe na dinga masa wasa da shi. Haka ko aka yi, ina mai masa da martani, shi ma yana min iya gwargwadon ƙoƙarinsa. Har sai da na jiƙe sharƙaf. Gaba ɗaya na ji ni wani iri, sai daɗi nake ji, daɗin yanayin da muke ciki. To damuwa ta ma kawai a kai inda za a kai ni yanzu. Ba a jima ba na ji hannunsa yana saukowa. Hannunsa ya zo kan cibiyana yana ta wasa da su. Idan ya ɗan yi wasa da hannayen shi akan cibiyana ko akan nono na, sai ya kai baki sai ya lasa. Ya dinga ɗan ciccizawa bakin nono na, yana lasa, ni kuma nake jin abin yana ratsa ni har tsakiyar kaina. Sai numfarfashi nake yi, ina mishi sambatu, ina mishi maganganu irin dai wanda dai zaka san mutum ya shiga cikin yanayi ɗin nan. Kun gane? To ƴan uwa, ana haka na ji ya sauko da hannun shi a hankali, ya zo kan gabana. Ya fara sa hannun shi yana yana shafo min gabana, yana shafo gindina, yana shafowa. Ina ta jin wannan abin yana min daɗi, na rasa ina zan sa kaina sabida daɗi. Wash, ina ta masa sambatu dai. Ni ma ina mayar mishi da martani iya gwargwado. To shi ma ya kai ƙololuwar tashi, amma bai daina min wasan ba. Yana min wasa, ce min yake yi da daɗi. Da daɗi ko? Yake min ƙanwata da daɗi. Ina mayar mishi da ansa irin kar ya daina, ya ci gaba da yi ɗin nan. Ya ji daɗin haka ƙwarai da gaske, kuma ya ci gaba da yin abin da yake yi. Ya sa hannun shi a gabana yana ta shafowa a hankali, yana shafowa, na jike sharƙaf. Sai abin da yake min kawai nake jin daɗin shi. Bayan ya kai makura wurin yin hakan, na fara gigicewa, sai ya kai harshen shi gabana. Ya fara lasa, yana lasan belin gabana. Ina yin wani ihu, ina kuka, ina jin daɗi, ina gurnani duk dai. Ya fara lasowa, yana lasa, cewa yake daga gani zaki daɗi. Na sha ƙwallafa rai akan ki, sai yau kuma zan cimma burina tare da haɗin kanki. Ina son ki. Yake ta min sambatu, ni ma ina mishi sambatu irin kar ya daina ɗin nan. Ina mishi sambatu, yana min sambatu. Ya dinga lasan gabana, yana lasan gindina, ina ta jin daɗina. Shikenan. Ana haka, ni kuma na kamo gabansa da hannayena, nema ina mulmula shi. Bayan ya gama lasan min gaba, sai ya dawo kan nono na, ya fara lasa, yana ɗan ciccizawa. Wash, irin
yadda yake yin abin cikin salo har na manta inda nake, ban ma san inda nake ba. Damuwa ta kawai ya ci gaba kar ya daina ne. Ce mishi nake yi ka ci gaba da daɗi. Yake ce min to. Bayan ya yi hakan kenan ya taso ya hauro sama, ya gyara min kwanciyata da kyau, ya ware min ƙafafuna. A hankali ya fara shiga ta, a hankali ya fara shiga ta. Daga nan ne na fara jin salo ya fara canzawa. Yana yin abin cikin kwarewa ne, yana ta numfarfashi ne kuma na kai makura. Sai numfarfashi kawai nake, ina tuna yadda daɗin yake zuwa min har kai. Shikenan, daga nan yaya ya fara shiga ta. Tun yana min a hankali har ya gama shiga ta. Daga nan kawai ya fara gwatso a kaina. Kawai ji na yi burinsa ya shiga cikin gindina wash. Daga nan kuma labari ya canza salo. Yana cina, yana sumbatar bakina, ya kama nonona ya sha. Ya kama bakina ya sha, ya kama nonona ya sha. Kawai jin burinsa nake yi cakal a cikin gindina. Cewa yake yi kina da daɗi ƴar nan. Kina da daɗi iya abin da yake iya faɗa kenan. Duk abin da kike so zan miki, ko ma menene kike so ki faɗa min ni zan miki. Ce mishi nake ya ci gaba kar ya bari da daɗi. Nake ƙara masa godiya, nake ƙara kankame sa sai yayi kamar zai tashi, sai na sake kankame shi a cikin jikina. Saboda ina jin daɗin abin da yake min. Ba ɗau lokaci mai tsayi ba saboda wasannin da yayi ta yi da ni. Kawai na ji wani abu ya ratsa min cikin kwakwalwata. Wish, kawai jinai na kawo. Ya ji daɗi sosai, amma bai daina ba. Ya ci gaba da yin abin da yake yi, sama ƙasa, yayi sama yayi ƙasa, yayi sama yayi ƙasa, kawai sai cakal kake ji. Ya ci ni da kyau, gashi kuma abin nasa na da ƙwari, babba ne gaskiya. Burar yaya yana da girma kuma yana da daɗi, kuma ya iya harka. Ya ci ni da kyau a wannan lokacin, har na rasa inda nake. Na bar shi sai da ya yi don kanshi ya gaji. Shi ma har ya samu ya ƙawo. Daga nan kuma ya tashi a gaggauce. Ya shiga banɗaki. Ya je ya wanke jikin shi ya fito. Ya ce na sa kaya. Kawai na sa kaya, fitowa na ke da wuya. Sai ga ƙawatawa ta dawo daga aikin da ya mata. Take ce min har na iso. Ba na ma iya ansa mata, na ce mata na iso tun ɗazun ai an mata aika. Gashi yanzu nema kuma umma ta kira ni zan koma gida. Take ce min da wuri haka to bari ta raka ni. Na ce mata a'a ta yi zaman ta, zan dawo anjima, kawai dan je na ji sakon umma ne zan dawo. Ita bata san kawai abin da yake damuna ba. Na fita na tafi na bar gidansu, amma raina fal. Na ji daɗin abin da ya mun, kuma ina ƙara jin daɗin hakan. Saboda in dai ci ne, gaskiya ya Auwalu ya iya cin mace.